ala kalin ka koyi wala wala ni alika da ban yi koyi no ba da suke da ambato ba ni kano wala ni wakana ya ce na ana da homar ki sara ya ce man hawo gande ko don haka duk abin da aka so shi kuka kamara ka zorola walke ore kamara da bil jila halio bil fatayi wa sawa la mawdi bai na la akidura mana ko gambana gambana ya ce ce tabaraka allah ya ke kuma da waka kuma allah su dora ma mu ki da waka na wuce kai tabaraka allah ya kada tun jila ke mal kada wa sawal moti allah ya sunni moti wa banan haƙi kana kai da kudura nuka ba wa kullum duka ka ga duk wanda to duniya kullum na su zaka da moti wanda dadane da kai mallan kala wanda mutu sai kan wanda mutu kai allah ya ce mai na asira ya ce na a mallan kala ya ce mallan kala mallan kala na rike da allah da ya wu ya ya shiri ya ce no inda wuta kawo ka zo ra ka riwa gari kai suna joji koko kashi dai ne dama ka san kashi inga kashi ta kama kamale ko ba haka bane to sai akwai goyi akwai abun nan to ba asara sai ka jibo to ka jiya ka Allah ce na asara ce na amfu sa kafu sai ka jiya shiri shiri kwancin kwancin kwana ya ce